Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Ya Rabbana fa makaginmu, kai ne ka share kukanmu, arewa an kashe al'umma, manyanmu ba sa tausanmu, idanuwanmu suna kuka, muna zubar da hawayenmu, wai a hakan an san yanci, idan su ba mu da kima. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Arewa Hausa Fulaninmu, da mu da ku ai da alaka, cikin arewa da ka duba, Hausa Fulani ana ɗauka, ka kama hanya in dai za ka je a Kebbi kana shakka, tsoro kake yi kan hanya, a zo a sauya ma kima. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Amai da mu tamkar dabbar da za a kama a yanka, shugabanni na kallo sun bar mu dan ba mu da harka, wami talaka yake yi ma da za ka bar shi ka ɗau ɗanka, kai wa Allah kukanmu shine yake ji mai sama. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Ka duba Zamfara har Katsina, da Sakkwatawa har Naija, da ƙauyukan da suke yankin arewaci a cikin Naija, an kashe al'umma da yawa, da ke cikinsu akwai hujja. Allah ka shirya dukkanin al'umman da ya bata kan hanya. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Kaduna ce fa garin gauna, idan ka duba ba harka, maci da goyo an yanka, yara ƙananu an yanka, su ma manoma an yanka, ga gonaki ba su da shuka, 'yan kasuwanni an yanka, har malaman mu fa an kama. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Arewa ba mu da ko 'yanci, 'yan ƙauyuka kuma ba bacci, ka duba 'yan sanda namu, mafi yawa kwai cin hanci, sannan corruption yayi yawa, ma'aikatu kwai lalaci, babu tsaro a arewanmu, bare mu ce za mu yi himma. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Akwai direbobin da suke da safara nan kan hanya, yau matsala ta sanya ma, cikin dare ba a tafiya, ba ma dare ba da ranar ma, kowa yana shakkar tafiya. Allahu kai ne gatanmu, yau 'yan ƙasa sun yi nidama. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. Da can ana ta kirarin ai, Buhari shine alkhairi, a yau talaka yana kuka, domin ƙasa ba ta da tsari, mu manta Allah ke bayar, ga wanda ya so guji sirri, mun ɗora hannu muna kuka, Allahu kai ne muka kama. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. An kashe al'umma da yawa, ina faɗa ka ji ka gane, karyar talaka yayo murna, ya ce da kai wai saiwa ne, sai dai ya koma can gefe, ya roƙi Allah sarki ne, ya ba shi jagora na gari, wanda yake san al'umma. Najeriya fa ƙasata ce, arewa nan yanki na ne, a ciki ake kashe al'umma. In aka ce yayi waƙar, Umar ni ne naku, na ɗan taho da tunatarwa, mutan arewa ina son ku, ya zama tilas fa mawaƙa, da 'yan shiri da matasan ku, mu ɗan taho mu haɗe kanmu, mu dinga kishin al'umma. Najeriya